masu zamani. Murtala ɗan iya kai ke da zamani. Sannan ka jarumi, Murtala ɗan iya Allah ya taimaka ma. Mun zo mu gaida kai, Murtala ɗan iya mai tausayi da halin girma. Sannan ka jarumi, Murtala ɗan iya Allah ya taimaka ma. Mun zo mu gaida kai, Murtala ɗan iya mai tausayi da halin girma. Sannan ka jarumi, Murtala ɗan iya Allah ya taimaka ma. Mun zo mu gaida kai, Murtala ɗan iya mai tausayi da halin girma. Na zo na gaida kai, Murtala ɗan iya ai bai da ji da kai. Ɗan baiwa ni na yaba da kai, na rantse Murtala na yaba da kai. Ɗan baiwa ni ne wanda kamar kai, babban jigo mai sa maza gudu. Ɗan baiwa dole a bar ka ka aji nawa, makiya Murtala sai dai kusa ido. Kwai kallo ya Allah Ubangiji, sarkin nan wanda ka ba mu agaji. Ɗan baiwa albarkar Muhammadu, annabi da biyayye abun yabo. Ɗan baiwa dan daraja ta sayyada Azzara Usajida Karimiya. Ɗan baiwa dan darajar Abubakar, Allah dan darajar Sayyidi Umar. Ɗan baiwa dan darajar gari na Makka, dan darajar garin Madina dan Safa. Ɗan baiwa Allah dan saman bakwai, na roke ka Rabbu dan ƙasan bakwai. Ɗan baiwa Allah dan gabas da yamma, dan kudu dan arewa dan Muhammadu. Ɗan baiwa Allah ka ga Murtala, duk burin da a gare shi ka sani. Ɗan baiwa Allah mun yi addu'a, ka biya dukkan bukatar da a gare. Ɗan baiwa kare shi ga makiya, masu bakin nufi kar su zo gare. Ɗan baiwa ka haɗa shi da masoya, na kusa har da nesa sa su zo gare. Ɗan baiwa Allah karɓa addu'a, ka tsare mana Murtalan mu ɗan iya mai girma. Sannan ka jarumi, Murtala ɗan iya Allah ya taimaka ma. Mun zo mu gaida kai, Murtala ɗan iya mai tausayi da halin girma. Kun kyauta jarumi ne, sannan ba a fi shi san talaka ba. Ɗan baiwa dan kullum farin ciki, na iya ga tallaka yana farin ciki. Ɗan baiwa ya zama gatan talaka, dan duk inda ya suna ta marhaba. Ɗan baiwa Sokoto bayan ka yau, ka zama jarumi dan kai ka zamani. Ɗan baiwa dan ka zama zakara, ka buga dangaru ɗiyanmu na abokai. Ɗan baiwa sun san ba su yi maka, shi yasa suke ta yin zagon ƙasa. Ɗan baiwa Allah ya fi su mun san, kai Allah gare ka bar su yan tsiya. Ɗan baiwa su ta yin hasara kawai, Allah za ya baka kariya muje. Ɗan baiwa sannu gwani za ka rana, Murtala ɗan iya kai ka ɗan guje. Ɗan baiwa su ɗan bakin ciki, masu kuɗai kamar ɗiyan bakin kuje. Ɗan baiwa zaki na bai da tsoro, baya da razana bale ya yi gudu. Ɗan baiwa Murtala jarumin maza, babu kamar kashi yasa suke ta ja. Ɗan baiwa Murtala koli mawaki, ina wuce akwai waɗanda ke ta yin kulmata, suna faɗin adubi ne, wai ni mawakin ka wanda ko ɗari. Ɗan baiwa ba ni da koban hawa, amma waka nake cikin gari. Ɗan baiwa dama na bari kawai, dan ba wanda za ya zama kula da ni. Ɗan baiwa Allah ya bani gwarzo, Murtala
girma. sannan ka jarumi Murtala ɗan iya Allah ya taimaka ma. Mun samu gaida kai Murtala ɗan iya mai tausayi da halin girma. Bana muku takin ɗan iyan jarma ne. Ɗan iyan jarma. Wannan waƙar ɗan iyan jarma ce. Ɗan iyan jarma. Alhaji Murtala ɗan iyan jarma ne. Ɗan iyan jarma. Kun ji gwani na ɗan iyan jarma ne. Ɗan iyan jarma. Jarumi na ɗan iyan jarma ne. Ɗan iyan jarma. Kakan talaka ɗan iyan jarma ne. Ɗan iyan jarma. Jigogon talaka gwaninmu ne. Ɗan iyan jarma. Murtala ka zamto gwanin zaki. Gun kyauta ai ma kai raki. Gun talakawa ka zama girki. Ni autan bature Murtala abun hawa ɗaya ke wahalshe ni. Nuna musu ni naka ne Murtala in Allah ya ci shi ne. Murtala ɗan iyan jarma. Ɗan iyan jarma. Ɗan iyan jarma. 081 32 52 36 34 sifili takwas ɗaya uku biyu biyar biyu uku shida uku hudu. Murtala ɗan iyan jarma. Au, dan bature.